Hajiya balaraba ganduje yar asali wane za ya zare ki. Sallah na zuwa ahe na kwalliya da tafi wannan. Alkuran ba dai sallah ta taho ba. Allah kuwa ɗaki da Hajiya balaraba ganduje ta ganni na haɗu. Ta ba wallahi ta fi shekara ba ta ganni ba. Ta ganni na yi kilin. Masoya wannan kyau kuma da ake zuwa duk na ɗauki sallah ne dai. Wai kai ina ruwanka ne? Ina ruwanka da ni duk inda nace saboda naci ya ka biyo ni ka ga ko ɗayan ga maka ni ba na son wannan naci. Kawai kenan nace ba na son ka ba na son ka ba na yi da kai. Haka ne. Yanzu za mu sako ne mai girma Hajiya Balaraba Gandu ta bani baki. Amma tun da gine da nan iska. Ɗaya ina zuwa. Kowa Allah ya haɗa ni. Dan Allah ɗaya. Allah sarki masoyi sai gida. Dan Allah ka yaƙuri. Dan Allah ya haƙuri sai gida. Ai ban san aiki wannan inuwa ce ba ta kyamar kowa. Ta ko ka? Allah maka alheri mai gida kenan. Tunda ba ke so ai kenan ba. Wallahi ina so ina so. A'a kai ma ina son ka. Allah sarki masoyi da. Ina zuwa. Bari in gani ku. Ina ruwanka? Wallahi ba zan buɗe ka gani ba. Ina ruwanka? Ai daman dan an zana ce ina son. Ka ci ka tafi ka bani. Haka nake. Kwarai daman can ka nake yi. Haka nake. Wallahi ba zan baka ba. Allah ya ka ishe maka can da barkon da ba ko ba a gabanka zai shirya fitowa zan yi ɗaki ma in je kan wani ya zo nan ya ga shiryawa. To, salamu alaikum al'umma jihar Kano. Barkanku da sallah da fatan duk musulmin da ke jihar Kano da duniya baki ɗaya da Najeriya mu ne muku barka da sallah. Allah Ubangiji da ya sa aka yi ibadun nan Allah ya ashi addu'a da ibadu lafiya, Allah ya kare mu ya ba mu zaman lafiya a jihar Kano da Najeriya baki daya. Sako daga wajen Hajiya Balaraba Ganduje. Hajiya Balaraba Ganduje ta muce.